kutumar uba wallahi ni na kawo shi a na ma kowa yin 80 a yi kawai ba ni na kawo shi ba ya koma da kansa kuma har 10 za ka tura wallahi nake faɗa ma gaba ɗaya a taku ban kawo shi ba don haka ba zan raka shi ba a to mu da abin da kace shi za mu yi da ka ce mu ajiye ma za mu ajiye wancan ba wani zane nake hangowa ba na gan shi da kai taku mai gida tumin kancan tumin kancan mara jera kani ni ma na gaisa ke aufa kawo wayan nan sata nan mi ko mana ke kai kana da hankali kuwa ka kare waje ka sa nan wurin ya kake zuwa kake cewa ka koya kalle kuma na yaron da yi bai sai kai kawo ta mana wai taku wai mai kallon mana mai gida kai ka san daga gidan da babba a nan wurin baka ce ba da kai ka fara can kare mai gida kankaji ba wannan muka ci wasu ma balle wannan kawo ta mana sata ga wayan nan tsawon ka ya karban maka tsawon ka ya karban maka wannan maganin mai gida ba ta haka bace ban ni kawai ko sai na duko ne ba kawo ta to ci min kan kawo ta ci min kan nan na tira Allah ina son ka je ka samo bulalar da zan zane ka kafin in yi shot da kai a nan wurin sai ka ce wani karamin aljani wanda ake kira da suna gwaigwai tana kamar ta bace mun a nan kawo ta fatin kan rai ya ɓaci don ke mace ce ake raga miki Allah ya isa kuma za a ji mai gida wannan fa kai ka ci uwarka wallahi wannan jinin bura ta yi an gama oga Allah ya isa ke ka waje ka rika abin nan kwanan nan ni ba ka kai ko na fasa miki hantar ciki ne kun yi bakin malam ai abun ba ta zo da haka ba ya waya kuna goya jini kan mana da kuma ba za ku iya ba ina son sirri da nemo da ajali kai ajali karbe wani ke ko kina ta cewa ne ina ta cewa na ce kawo ina gaisuwa Allah ya saka karama ardiya mun ciwo ta to ba shi ba mai gida ai su sun wadatar ne ai ku da ka da aka abada Allah da Allah na ni ko wani wani abu wallahi mutum da zan aura ba a wannan waya muka haɗu da shi da Allah da Allah muka yi hakuri ka bani wayan nan da Allah ka tsara Allah yi magana ki noma ba na bari kin gane ba na bari ƙari sai ka bani in ba sai ka bani waya ta baka ce ba ni bace ku gane ni